إن الحمد نشكو ونعمته ونعوذ من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يهد الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله أما بعد شوي كباري da kura uba mu ka talaka sai lita guda 300 da wani abu cikin mahota cikin taru na Allah sanan Buhari wallahi kawa Allah kuskure ba wallahi Buhari in baka sassabto da kai kadi ba hawan ka abinci karewa hawan kawa abu kon ya karkara yanzu ko leda fiye ta senta ake kai Buhari na da Allah na kyama sai kayan uban kowa shan kashi lahira sannan kun ba mu cancan kaulai sai rahama ubangiji amma ni shawarar da ka baka yanzu kai dan jiyo da hankalinka ka yan sassafta wayan ga abubuwan da ka daga muna asba talaka wallahi ba kowane gida aka tuwo biyu soyi ni ba to da bulo kuma shinkafa ruwai kada bulo wa mista aka yi kullun gidanka